Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya aiki wani musulmi na. To yau ma dai mun dawo da dogon tunanin nazari da muke yi akan abin da ya shafi lafiyoyinku a fannin addini da sauran rayuwa. To akan mataci ta kasancewar gaba kuma muka ɗan yi lokaci a kai za mu ɗan ƙara mana fa'idodi kuma da haske a kansu. Abu ne da ya ɗan yi shura da yawan damun maza da mata. Sabi mukan fiye samun yawan kire-kire da kuma yawan tambayoyi hanyar mu ta manhaja ta WhatsApp da sauransu. To dai nazari da bincike da aka ci gaba da yi muka ce za mu ci gaba da gudunmawa da yau da kullum akan samun matsala da ake yi akan kankancewar gaba da kuma rashin kuzari. Sai da abin da suke haifar da shi mafi yawanci abu 2 zuwa 3 sun fi yin nasara akan kankancewar gaba. Kin ga dai fes ɗaya mai cewa sanyi yakan yi tasiri gare shi da ji gana fidda farin ruwa. Har ya kai ga mutum yana saba, har ya kai ga mutum ya fi da kuraje daga sannan kuma bai ci tara yana kai na kankancewa kuma sai ya ga cikin mutum yana gagayi. Haka da haka mutum da aka borin jini a jikin sassan jikinsa yana yi. To duk sanyi yana da wani tasiri sosai a kansa kuma har ya kai maɗin ka ga gaban ɗa namiji na kankancewa. Haka zalika za ka samu kuma wacce mata samu wannan matsala din ta ya ka ji a ce mata sa infection, shi ma da wace infection na maza. Haka zalika kuma sannan basir ma na da gudunmawa 100% akan samun rashin kankancewar gaban ɗa namiji kuma da rashin kuzari. Haka yana taimakawa sosai da sosai. To amma da binciken nazari aka ɗan yi akan dogon tunani da muka yi shine wacce na bada fa'ida akan kankancewar ta ɗan yawa. To nan bada sirri akan masu wannan matsala ɗin su yi ƙoƙari kuma su jarraba da yardar Allah kuma za a yi nasara kuma za a dace. Abin za ka nemi abu 2 ne za mu ce ko guda 3. Ko da magana maka da yi wannan sirri mai sauƙi za ba da shi kuma sannan a ci gaba da ƙoƙarin bin wancan ta mai albarka na tace da mutane. Ga abin za ka nema na farko, duk mutum da ya san ganyen gwaiba ko ya san ganyen gwaiba kuma ko ya san ruwan gishiri. Don ka samu wannan ruwan gishiri ka samu ruwa misalin lita 3. In ka samu lita 3 sai ka zuba shi a tukunya ya tafasa, sai ka samu gishiri ka zuba a ciki da yin maidaci sai ya tafasa ka yi na yin haka ka yi da safe. In ka tafasa ruwan ka samu ɗan yi sanyi maidaci hakan nan sai ka samu kana zuba ya baho ko baho zama misali ka samu baho mai ɗan faɗi ka zuba ya ciki. Sai kana zama a ciki ka samu minti 15 a cikinsa ka yi da safe ka yi da yamma. Haka ɗauki lokaci kana yi lokacin da kai haka nan sai ka samu man tafarnuwa da man zaitun sai ka gauraya su sai ka ɗan shafa gaban naka ka samu tsawon lokaci kana yi. In Allah da za ka samu daga ta miƙe ta dawo normal kuma zai ƙara ma kuzari da ƙarfi da yardar Allah. Na tace da mutane ga wannan channel ta mai albarka kar ku manta da mai subscribe dan na ƙararrawa da yin share, like da share da sauran al'umma musulmi su amfana. Ma tace da mutane da dukkan mutum da ya haɗa wannan sirri din kada ya bar ɗan wasa mugunta shi ma ya tura ƴan uwa domin su amfana a ci gaba da yin trading din shi domin dukkanin mu na ne domin taimaki al'umma baki ɗaya. Sannan ma tace da mutane ga masu buƙatar kayan da sai mu ta wannan mu da muke sawa da manhajar ta WhatsApp ko kuma sai ta kan number ta ƙasa ita ma kai tsaye da zai samu mu. Haka zalika duk mutum da ya sanya tambaya ne zai yi mai tana comment section da mun faɗa masa abubuwan zai yi domin mu masa reply ɗin tambayoyinsa. Kama hakan da ya sauki saboda ana samun wata matsala ga masu tambaya mutum shi ya tambaye ka akan bidiyon ki a kusan shekara 2 ko 3 da ɗorawa. To ka tsaya kuma sai bayani ka ga ya zama damuwa saboda halin bai ka samu wani bidiyo ba ne a kansa ba. Ya sa muke ba da gudunmawa da mutane suna yin tambaya akan comment section shine abin da muka ba da shawara a kai. Sannan ma tace da mutane dukkanin wanda ya kalla wani bidiyon ya samu ya amfani da shi muna fata ya taimaka da addu'a. Sannan kuma ya share ga ƴan uwan musulmi su ma su yi amfani da shi shine abin da mu faɗa dai na ganda mu da kaita. Sannan ka manta da yawa na bar amma salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa
haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan dauka. Dai kenan.